No, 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 no. Wani ai mahaukaci ne. A dan Allah wannan sabon mahaukaci ne ba abin da yake da Allah diddige ce. Na gani sai jijjigen bishiya yake yana karkada tsumma. Dan Allah ina cewa diddige ce ba wani abu da yake. No, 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 no. Hey, wai na ma zami anya kula. Za mu ta hanyar nan kuwa? Wallahi ba zan mutu. Kai ka ce mun ai baya duka mahaukacin. Ina ga